My Waka Production. So ba wai bane san alil kisa ine a jikina. So ba wai bane san alil kisa ine a jikina. Allah wahidin sarkin nan da yau dare yayi rana, mai ikon sama mai ikon ƙasma halittar raina. Yau ma na taho baitin 'ya'yan annabi zanzana. Rabbu ka taimakan ka bani yamma don isar sanadina. So ba wai bane dubin salatuka ka ƙara yi gunda alƙiblana. Adadi mai yawa ka ƙara yi mai ya makakin raina. Asa da shehana malam awwal sanni ne shirfana. Kai ka zaman uwa har da uba dan kai kake rainona. Mai shirfa'una San alil kisa ine a jikina. maula ya muhsin duk ɗana laksan kushi zai ɗauka. Sannin ki zainaba ga ummal kursum mai sharin kuka. Sai daga dijadu insha Allah za na yi miki waka. Sannu uban mudai abu ɗalib san ka yayi mun rana. So ba wai bane so ba wai bane san alil kisa iya a jikina. Zan ta faɗa muku wallahi san su shi bane a jinina. Ko da mutuwa sai ta ɗauran san yana a jikina. Domin san su ne domin sutura har da ɗakin kwana. So ba wai bane San alil kisa ine a jikina. wasu sun ce mini wai so ba shi da hankali, na yarda. Ai ba wai bane ba shi da hankali kwarai na shaida. Ba yaro bane kuma shi so ai ba fakato ne ba. Ba mace ne ba shi ba namiji ba ya taɓan kurwa na. So ba wai bane ni dai na sani ina ƙaunar alin gidan manzona. Kuma dai kansu dai zan iya bayar har da fansar raina. To mene sila yasa nake yi musu tsantsar ƙauna. Na yi jigum na ce wannan aikin so bane a jikina. So ba wai bane San alil kisa ine a jikina. wataran ni kadai ba duka kuma babu mai zagi na. Sai naga dai ya waye yana fita daga dai ciki na idona. In goge shi dai in na gama fa sai na tambayi kaina wai mene sila hawa ya rushi. Sai ya ce mun so ne. So ba wai bane na rantse maka 'ya'yan annabi su kadai na fi kauna. Duk wani so da zan bayan san su fa za na kai ikiwana. Domin su na so sama da sanda nake wakankin kaina. 'Ya'yan fadima 'ya'yan baba ali ya alƙibla na. So ba wai bane San alil kisa ine a jikina. tuntuni na tafi na yi nisa a cikin kuɗaɗen girma. Na rike fadima na rike baba aliyu bani da dama. Na bufa Allah san har dausaini tun kai in girma. Da duk a matu ba ni barin su walla ko zan kuna. So ba wai bane ba ƙalubalen da za ya sa in bar ku na yi alƙawar. Ko da in na zo cikin al'umma za su ce mini turtur. Za na faɗa musu ƙaunar taku ita ce dai ɗodar. San su ba zan ta yi ku ƙara dina masu so da tsanana. So ba wai bane San alil kisa ine a jikina. duk rana halak san ku ba zai yi dukkanin wahaloli. Shi ya saka ƙwarai duk mai san su bai gudun matsalo.
zai rage zan gaishe da batulu sanyin raina. Salam alaikiya yar manzan Allah kiyar da mugana, ba dan ni badan girman baba Ali alƙiblana. Ke ce dai na so kuma so ba ƙarya bane, ummi na so ba wai bane. Ya'yar annabi na so ƴaƴayen kina na batula, so fa na gaskiya ki mun shaida dan isar ki rasula. Umma ina bara kai ni Madina har Iraki jimilla, ba ni da memuni sai ke sai ƴaƴan ki sanyin raina, so ba wai bane. San halin da kisa ile a jikina. Tabbatu biya mudinillah dangi a nan gurin bazan da sa'aya. Baiti 15 cikin bayyumar alibaiti na biya. Ni ne na Fadima fadar ma'aiki wanda baya sanya, kan tafiyar gidan annabi kuma kar da laifa ku zauna, so ba wai bane. San halin da kisa ile a jikina. My workout on the mix.